sai Tinubu ayya mana da ku bani gidan tanka. Haka sai gobe in kawo amarya. Komai ya kan kama. Sai Tinubu ayya mana da ku bani gidan tanka ta kare. Gaba sai ka shiga dina. Warware. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Labai shi dama mun dan zo mu dan ma tambayi. Wanke da tambayoyi akan da abubuwa daidai da farko dai suwayen ku Daga gidan Radio Vision FM. me ke tafi da ku A matsayin ka na dan Najeriya na wannan zabe da aka gudanar mun san dai ka je ka dangwala kai. To amma me zaka iya cewa akan wannan zabe da ya gudana? to assalamu alaikum da fara sunana Usman wannan aka sani da gwanjan ka zabe da aka gudanar da shi gaskiya mun ji daɗi sosai mu ba na mu juya mai APC ba saboda mun san jam'iyya ce ingantacciya kuma jam'iyya ce mai adalci ce ko a sana'a babu sana'a da babu dan iska kuma babu sana'a da babu gurɓatacce haka jam'iyyar APC akwai gyararru akwai gurɓatattu shekaran jiya nan aka zo aka raba abinci masallatai manyan malaman mu na masallatan nan sai daga ga mutum yayi wa buhu goma ya gida da yi buhu goma ya iba gida sun yi kuma wai sannan har suna da bakin da za su bude su zage shugaban kuma idan ka bincika su a cikin su ba kowa bane je dan gwala mu wanda ya basu magani assalamu alaikum jagaba na dawo kanka yawwa magana da nake so in yi anan ita ce da jan hankali kuma a gare ka jagaba yawwa Allah muka roƙa wanda ya halicce mu wanda ya yi ka yi mu yayi kowa da kowa muka ce min ya Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi Allah ka mana zaɓin ka ba zaɓin wasu ba a baya mun yi da na sani ya Allah mun nema zaɓin mu ba zaɓin Allah muka roƙa ba yanzu mun roƙa zaɓin Allah muka roƙa sai Allah ya ɗora mana kai akan mulkin nan dan Allah ka kyautata mana ka mana adalci zaɓin Allah muka roƙa Allah sai nuna mana kai ne zaɓin shi kuma muna roƙon Allah ya sa ka mana adalci ka tausaya mana jam'iyyar APC mu bara mu fasa yin ta ba har la yau mu ta ƙone jam'iyya ce mun tabbata jam'iyya ce ta kirki kuma ta tausaya mu al'umma jam'iyya ce ingantacciya jam'iyya ce ta musamman muna godiya ga Allah mu bara mu guje APC ba saboda mun tabbata wanda ya sauka a baya wanda aka cire a baya wato Muhammadu Buhari duk da mun sha wahala to ba haka ya so ba shi ma amma wannan wanda Allah ya daura mana muna taimakon muna roƙon alfarma ya taimake mu ya tausaya mana yanzu abinda muke nema a gare ka tausaya mana ka taimaka mana ka kyautata mana mu talakawa duk da dai mun san akwai batattu a kusa da kai kuma muna nan mun san su kuma mun gan su su waye ne wayanda su burin su bata ba wai su gyara ba Allah shine nan zai shige mana gaba yanda Allah ya daura ka Allah ya sa ka yi lafiya ka gama lafiya addu'a da muke kenan To shi kenan. A dai gaskiya ne wannan maganganun da kai duka ka ba mu ansoshi yadda ya kamata mun